wannan gari na garin Gardau Allah ya ba mu kwanciyar hankali da zama lafiya da dukkanin abin da ake bukata alhamdulillah. Allah ya taimaki mai gari. Yaran nan zumbudi ya addabi yan matan garin nan. Me yake musu? Yau yabu wannan gobe yabu wannan. Kulansa ya yi yawa a garin nan. Ran kai dade. Wata ma in ta ki ta kula shi sai ya bi ta mamake ta. Sarkin fada. A je a taho da ubansa, a taho da shi. An gama. Kowane hanya taho da shi. Zancen banza zancen wani. Gaskiya ne. Shamaki a garin nawa za a samu irin wannan? Ba zai yi ba. Ba zai yi ba mai gari. To ba za ta yi ba. Gardau ake zance anan mai soye susuce ana ta daba ana kwace an mai da uwa da ɗa kwance. Babban yarinya jin ganna nan yanzu nan saukata kenan na je Isra'ila maganar gidajen da mahaifinmu ya muke wari a can. To su turawan can sun ce 27 ne har da gidan gona da katafaren gidan abinci da gina tsibirin teku. Ni kuma gaskiya lissafin da mahaifinmu ya bari kafin ya mutu gidajen Amerika ne ma 27 ne. Uwaka ce ta kai ni? Bakarcin banza Isra'ilan uwaka ko rage ban dai tun da na uwar wayawan gidan haya muke mu haɗin nan mu tahi nan. Dan Allah baba da wanne zan je can kun cinye dumaman. Shikenan rayuwa ta bazan rausaya ne rangajin ralin rage karo bolin bulillukan bala'in balbalin balagaggen gidan nan. Ni ne balagaggen daga jin magana sai a ja gefe a janyo a je jafayin a jima a jayi jimamin ji an ji jawabin hajiya jin mai jama'a jana a jaki jamani ran ji. Kacu. Garin Gardau ake zance mai soye susu. Malam kaga irin abin da nake faɗa maka. Abin da ya bai isa rabi na ba. Malam bai isa ya rabin ka ba. Tabbas kai ma kai haka kai wa marigayi kafin ya mutu. Kai ma ka gashi ɗanka yana maimaita maka. Baka magana za ki gaya mu. A'a. Hakin wani ka ci tantance da za ka biya shi aya ce wannan babbar musibi. Garin Gardau, garin Gardau. Garin Gardau ake zance anan mai soye susuce ana ta daba ana kwace. Ina yarinyar nan. Na aike ta kai mu markaɗe. Nan talata haka nake so dama. Wato talata tun da na fita na ji ai na je fada ta. Ina ji idan na ji haka na kalli talaka ke ce a zuciyata. Idan na so ku da kai ke ce a zuciyata. Idan kai ko atishawa ne ne hamdala ina ce. Wai mai gida wannan zariya ta kake ko da mai zoliya soyayya kai dace. Ai ba ka ya wuce talata. Haka ne. Wai baba ka tufa har yanzu baka daina soyayya. Kai. Me ka kudu? Garin Gardau. Wahiri. Sadaka. Wahiri. Wahiri zo. Kai yaka. Alhamdulillah. Salamu alaikum gashi. Yanzu bala'in da ɗan mutane na zamu yi ne a cikin gari. yanzu bala'in da zaka jan kenan. Kai, albasa ba ta halin ruwa ba. Wallahi da albasa ta halin ruwa, wallahi ba za ta yaji ba. Kin ga ina ta ko? To me zan ce mai gida? Garin Gardau ake zance anan mai soye susuce ana ta daba ana kwace an mai da uwa da ɗa kwance. In dai ba zaki ba biya. In ba zaki ba biya. In dai ba zaki ba biya. Kace In ba zaki ba biya. In ba zaki ba biya. Ke zakin jaraba. In ba zaki dai ba biya, malam.
kakka biya. Sai zaƙin jaraba. Ta yi zaƙi ko? Akwai zaƙi. Malam. Malam. Malam, tsaya mana. To mi taka ce ba zaƙi ne. Wannan in ce ba zaƙi. Malam, da Allah zo ka ya kankanan nan ka ji. Malam ba zaƙi? Akwai zaƙi. Na ganka. Malam na ganka ka ce mun kankana ta. Ya haka? Rayuwa ba amana. Ban kankana ta. Wallahi kai kuma ka ci uwarka za mu haɗu ne. Garin garidau, garin garidau, garin garidau, garin garidau ake zance anan mai soye susuce ana ta daba ana kwace amai da uwa da kwance. Hakin wani ka tantance da za ka biya shi aya ce, wannan babbar musiba ce, Allah ka saka mu mai dace. Garin garidau, garin garidau, garin garidau ake zance anan mai soye susuce ana ta daba ana kwace amai da. Amma ke ba 'yan garin nan bace ko daga gurin kuka zo bikin gidansu Malam Garba dan duk garin nan na garza guri ba gardama hi ne na gargadi zuciya ta garin na gaya miki ni ban gargada gargajiyan garan gara dan garin nan kasa da gani. Dawar Allah ina ganin ki naji zuciyata ta fada famfan gudun famfalakin falan fanken fegin sauka fuka fukin yin fakin fada miki kin fada zuciyata faka faka da gaske nake ya kosan koshin konkwama kuma kan kwamar kwamashi qara'in kaurahin karaban zuciyata. Kai zumbudi mai gari ba ya ce kai ya ƙara ganin ka da kowace yarinya a garin nan ba. To me wani abu ga na ce mata tambaye ta dan Allah ba ta ina son ki ba. Ai kai dama duk yan matan garin nan ba wacce baka ce kana so ba. To me ai soyayya ce an san da rana ta faɗi. Fadan kake daga murya? Fado. Garin da wani shaɗi ne da ake yi don ku gaggane, faɗakarwa har nasiha ce muke yi don masoya.